Zo ki je ki siyo min omo yanzu. Ba za ma ki zo ba. Wannan yarinyar ta ma raina mun. Ba za ki zo ba. Mamma ce. To shi kenan. Zauna a nan. Bara in zuba wanki. Wallahi wannan ba ya na gaba ta cika ba. Wannan ke mace ce, wallahi ki tafiya wa farin ciki. Assalamu alaikum. Ina kika kai min ruwa? Ke ashe baki da mutunci. Zuba miki ruwa ki. Zubar min. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Habiba Umar. Dama in ba ku manta ba mun ce za mu ci gaba da kawo muku wani sabbin shirin
shikenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka muku alƙawari za mu ci gaba da kawo muku sabbin shirye-shiryenmu a wannan channel namu mai suna Habiba TV Fika. Yau mun zo muku da wannan shiri ne ba don kowa ba saboda mutane su lura da abubuwan da yake faruwa a cikin al'umma. Yanzu dan Allah dan Annabi ta ya za a yi ta kira jaka ya zo ya je mata ya siyo mata omo. Bayan haka kuma ta zuba ruwa a kwando ta ce ya rike mata ruwa. Dan Allah in ba dan shaye-shaye ba ta ya za a yi wannan kwando ya rike maka ruwa. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To Allah ya shirye mu baki ɗaya al'ummar musulmi da sauran jama'a baki ɗaya. Ina fatan za ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha namu mai suna Habiba Fika TV. Mun gode masoyan mu. Muna alfahari da ku.